Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wani sabon bidiyo namu a cikin wannan tasha ta mai albarka mai suna On Top Hausa TV. To dangane da batu na cece-kuce da ake akan wannan shahararren fitaccen mawaƙi wato Ado Isa Gwanja game da waƙoƙin da ya fitar a cikin wannan shekara ta 2022 mai albarka. Idan kuka biyo mu a cikin wannan bidiyo namu za ku ji yadda ake tara raɗe-raɗi akan waƙoƙin da wannan fitaccen shahararren mawaƙi wato Ado Gwanja ya fitar mai suna War da kuma Cas. To kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha mai albarka, ina roƙonka da ka daure ka danna mana alamar nan ta subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu akai-akai da zarar mun ɗora masu inganci. Sannan kuma idan ba yau ne farkon zuwanka wannan tasha mai albarka ba, ina roƙonka da ka daure ka dinga mana share da like da comment a zuwa gurbukanku na Facebook da kuma na WhatsApp. Domin hakan ne zai tabbatar mana da kuna bibiyar shirye-shiryenmu kuma kuna jin daɗin kasancewa da wannan tasha mai albarka a cikin shirye-shiryen da take kawo muku masu inganci masu kuma nishaɗantarwa. Wannan fitaccen shahararren mawaƙi dai wato Ado Isa Gwanja. Idan ka kasance kana bibiyar wannan fitaccen shahararren mawaƙi wato Ado Isa Gwanja, idan baka manta ba, a baya-bayan nan ya fitar da sabbin waƙoƙinsa guda biyu wadda ta haɗa da War da kuma Cas. To wannan fitaccen shahararren mawaƙi dai wato Ado Isa Gwanja ya fitar da waƙarsa ta War wacce ake ganin waƙar tasa ta yi trending a social media irin su TikTok, Instagram da dai sauransu. Yadda wasu suke ganin wannan waƙar tasa mai suna War tana kamar za ta ɓata tarbiyyar al'umma. To ba da jimawa ba wannan fitaccen shahararren mawaƙi wato Ado Isa Gwanja ya ƙara fitar da wata waƙar tasa mai suna Cas, yadda aka yi masa ca aka, musamman ma akan yadda waccan waƙar ta zo mata ba ta wuce ba, ya kuma ƙara sako wata waƙar tasa a cikin. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha ta mai albarka domin jin yadda ake ta cece-kucen akan waƙar tasa mai suna War da kuma Cas, waɗanda wannan shahararren mawaƙi wato Ado Isa Gwanja ya yi hoɓɓasa ya fitar da su a cikin wannan shekara ta 2022 mai albarka. Sai dai ina ƙara roƙonka da idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha mai albarka, kada ka sha'afa ka daure ka danna mana alamar nan ta subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu akai-akai da zarar mun ɗora masu inganci. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu mai albarka. Mu haɗu da ku ta cikin wani bidiyo namu domin jin yadda ake ta cece-kucen akan waƙoƙin da ya fitar. Mun gode, sai anjima.